Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Sabiu. Barkanku da zuwa tashar Kano Investments. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin taɓa lashe kashi na 3. A cikin shirinmu na yau zan muku bayanin wasu kalmomi guda biyu da ake amfani da su a harkar cryptocurrency. Kalma ta farko ita ce bull run ko kuma bull market. Kalma ta biyu kuma ita ce bear market ko kuma bearish market. Waɗannan kalmomi guda biyu ana yawan amfani da su, sai watakila kun jima kuna ta ji amma ku gane me ake nufi ba. To kuma dai kun gane, ku ji ƙarin bayani. Abin da ake nufi da bull run ko bull market shine lokacin da kasuwa take ta hawa, pricing cryptocurrencies suke ta hawa kamar ba gobe. A lokacin ne za ku ga akasarin cryptocurrencies pricing su yana hawa fiye da tunani. Akasari ma wasu projects din ba su da use case, ba su da amfani kwata-kwata, shitcoins ne kamar yadda mutane suke faɗa, irin su wannan dog, irin su safe, irin su inus din nan suna nan da yawa wanda zaka ga ba su da amfani kwata-kwata, amma da yake a cikin bull market ake, sai kaga farashin su yana ta hawa, to nan da nan sai kaga mutane suna samun kuɗi sosai a cikin su. Wannan shi ya saka waɗansu mutane da yawa suke sha'awar shiga harkar cryptocurrency. Sannan kuma akasarin mutane waɗanda suke sababbi na shiga harkar cryptocurrency, wanda suka shiga a lokacin da ake cikin wannan bull run din, su suka fi samun kuɗi akan mutanen da suke sun daɗe a cikin harkar cryptocurrency din. Me dalili shine akasarin mutane sababbi da suke shigowa harkar cryptocurrency ba sa dubawa su gani ya kyan project yake, yana da kyau long term, za su iya holding ko yaya, kawai za su afka ciki ne, za su sa kuɗi. To kuma kasancewar a cikin bull market ake, komai hawa yake, za su sa kuɗi sai su ga ya tashi, sun samu kuɗi sosai. To wannan shine dalilin da ya saka za ku ga kowane cryptocurrency kawai yana tashi a cikin bullish market. Irin wannan kasuwar ce muka yi ta tun ƙarshen shekarar ta gabata, ma'ana tun ƙarshen 2020 zuwa farkon 2021 har zuwa wannan lokacin da muke a yanzu, ko kuma na ce har zuwa sati biyu kafin yanzu. Kasancewar cikin wannan sati biyu mun ɗan shiga cikin ɗaya kalmar da zan yi bayani akan ta, wato bear market. To a takaice dai abin da ake nufi da bull market kenan, lokacin da farashi yake ta hawa, cryptocurrency suke hawa, ana samun kuɗi, ana yin walwala, ana ta shiga harkar nan, ana ta dariya da sauransu. Wannan shine abin da ake nufi da bull market a hannu guda. A ɗaya hannun kuma abin da ake nufi da bear market shine lokacin da za ku ga farashin cryptocurrency yana ta faduwa, wani ya faɗi kashi 10, kashi 20, kashi 30 a rana guda, wani ma har kashi 50. A lokacin ne za ku ga cewa ko da cryptocurrencies ko project masu kyau, masu use case da amfani sosai, su ma a lokacin suna ta faduwa. Ga su nan irin su Bitcoin, Ethereum, Cardano, Polkadot da sauransu. Suna nan project masu kyau, zaka ga idan an shiga bear market su ma suna faduwa, bare kuma waɗancan projects din marasa use case. Wanda wannan shi kuma a cikin wannan bear market a wannan lokaci ne za ga mutane suna ta losing kuɗi a cikin cryptocurrency, musamman ma mutanen da suke sababbin shiga. Yawwa, to wani bayani da zan ƙara yi shine a lokacin da ake cikin bull run, akasari sababbin shiga cryptocurrency sun fi waɗanda suka daɗe a ciki samun kuɗi. Ina jin na faɗi wannan a baya. Dalili shine su ba sa duba, sababbin shiga ba sa duba me ya kamata su sa kuɗin su a ciki. To kasancewar kasuwar ana cikin bullish run ne, sai ya zama cewa duk inda suka sa kuɗi za su samu kuɗi mai yawa. Su kuma wanda suka daɗe a ciki suna tsayawa su nutsu, suna bincike kafin su shiga. So da haka kafin su zo su shiga wani project din har an gama samun kuɗin an wuce. To amma kuma idan aka shigo cikin bear market, to a wannan lokacin kuma akasari sababbin shiga cryptocurrency, idan bear market ta ritsa da su, to ba sa ƙara sha'awar kuma cryptocurrency. Akasari kuɗaɗen da sababbin shiga suka samu a cikin kasuwar da take bullish market suna rasa shi ne daga an faɗo cikin bear market, saboda ba su san yadda abun yake aiki ba. Wannan ne dalilin da yasa tun a baya idan wanda suke bibiya ta akan social media irin su WhatsApp da Telegram da sauransu, za su ina cewa duk wanda ya samu riba ya ɗauka, lokacin muna cikin bull run ne, komai yana hauhawa, ana samun kuɗi. To in ka samu riba ka ɗauka, ni haka nake yi, sai na sa a cikin projects wanda na yadda da su long term. Za ku ga ina yawan posting wannan, saboda ba a san lokacin da bear market za ta zo ba. Idan bear market ta zo ta ritsa ka baka shirya ba, za ka sha mamaki sosai.
to irin wannan sai ka gani cewa da zarar an faɗo bear market sababbin shiga cryptocurrency sun rasa ribar da suka tara a cikin bull run har ma wani lokacin da uwar kuɗin su. Wannan shine dalilin da yasa nake yawan faɗa mutane su ɗauki riba idan sun samu, ko dai su rike ta a mazauninta na dala ko na naira, ko kuma su sa a cryptocurrencies din da suke da use case mai kyau da za su yi ajiye su long term. Wannan shine saboda akasarin sababbin shiga FOMO ne ya shigo da su, sannan kuma ba sa yin dayo. Idan ba ku san me ake nufi da FOMO da dayo ba, ku kalli bidiyon da na posta a YouTube, ga link din sa nan ku bude ku kalla. Sannan kuma su waɗanda suka yi daɗe a cikin wannan harkar, dalilin da zai sa kaga cewa sun fita da riba a hannunsu idan kwatsam an faɗo cikin bear market, saboda su sun riga sun san me suke yi, sannan kuma da shiga da fita suna yin dollar cost averaging. Waɗanda ba su san me ake nufi da dollar cost averaging ba, akwai bidiyo da na yi na musamman akan dollar cost averaging, ga link din sa nan a saman wannan bidiyon a YouTube, ku bude ku kalla ku ga me ake nufi da dollar cost averaging wurin shiga ko fita daga cryptocurrency. To jama'a, fatan kun ji daɗin wannan bidiyo na, sannan kun fahimci me ake nufi da bull market da bear market. Dalilin da yasa muka fada wannan bear market din ba natural dalili bane da yake saka mu bear market a harkar cryptocurrency. Waɗansu dalilai ne saboda FAT da sauransu, wanda insha Allah a bidiyo na gaba za ku ji mun yi bayanin su. Shine dalilin da yasa ake tunanin akwai yiwuwar za mu fice daga wannan bear market din ta dan lokaci, kila kwana biyu, kwana uku, sati ɗaya, sati biyu, har ma watanni kila, sannan mu fice mu ci gaba da bull run. Idan kuma ba fata muke ba an shiga bear market, to sai dai a hakuri, sannan a jira a ji me za mu faɗa dangane da bear market, saboda duka mun yi kowace kasuwar mun ji yadda take. Sannan kuma akasari an fi daɗewa a bear market akan bull market. Misali, tun da aka yi bull run na 2017 da Bitcoin ya je all time high ɗinsa na $20,000 a December 2017, da aka faɗo tun daga wannan lokacin zuwa 2018-19 har zuwa 2020 duka a bear market aka yi. Abin ma ya ƙara muni lokacin da coronavirus ta zo, sai da farashi ya sake faɗawa ƙasa kusan farko-farkon shekarar 2020 kenan, sai da muka ƙara shiga wata bear market cikin bear market kenan, kafin kuma ƙarshen 2020 mu shigo bull run, wanda yanzu kuma gashi mun sake faɗuwa wata bear market. Muna fatan takaitacciyar bear market ce wannan. Madalla. To a gurguje a takaice abubuwan da na yi bayani a wannan bidiyon shine bull market, ma'ana lokacin da farashi yake ta hawa ake ta yawan samun kuɗi sosai, sai kuma bear market lokacin da farashi yake ta faduwa akasari ake losing kuɗi sosai, musamman ga sababbin shiga cryptocurrency. Wannan ne dalilin da yasa nake cewa mutane in kun samu riba ku ɗauka. Ina yawan nana ta wannan maganar, in kun samu riba ku ɗauka, in kun samu riba ku ɗauka, saboda ba a san yaushe za a fada bear market ba, in an fada kuma ba a san yaushe za a fita ba. Madalla. To jama'a, a yau anan muka kawo ƙarshen shirin taɓa kalashi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Mun gode. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribing ba kuma kuna shawar irin bidiyoyin da muke, yana da kyau ku yi subscribing ma wannan channel namu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku danna all domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sabon bidiyo, domin ku samu ku kalla. Sannan kuma kuna iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta na WhatsApp da Telegram da Facebook da Instagram. Sannan kuma kada ku manta, kuna iya ziyartar shafinmu na yanar gizo akan kainuwa.com, sai ku shiga bangaren crypto, ko kuma kai tsaye ku shiga kainuwa.com/crypto. Mun gode, mu haɗu a kashi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.